wannan shine kin da kace ka siya? Keji ne wannan ai na gani. Keji na gani. Kace mu kashi gida. Miliyan 4 na bar na sai wannan. Miliyan 4? Wannan kejin? Ni fa gida ne na san na sai ma keken gida fa. Amma daga zuwa muna nan gida ya koma keji. Ni da na je na ga gidan har da AC na a jiki. Har da AC. Da AC guda 3. Ha? Ka tankin ruwa. To kuma ya haka? Wallahi. Da kuma kake ne. Wallahi keji ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. La haida. Kalli gobar. Haka AC ne gani fa da cikin gidan nan. To ga jiya kana magana AC. Kai waya. To ya haka haka? Harawa ce. Harawa ce tsoho harawa ma. Tsohuwa ma. Kalli gobar ma ta keji ce. To ina AC? Kai kana gidan uwarka. Ina ga dinga tambaya AC. To wai garin ya aka haka? Ni ba za ta gidan nan fa da AC. To garin ya aka haka? Wallahi ciyawa. Ba AC. Dillali. Dillali. A'a. Dillali. Dillali kuma. Dillali. Kaga. Wannan rayuwa Allah ka samu dace. Idan kuma mun dace mu dafe. Mun dafe shi mana albarka. Ba abin tsayar ba alaji ba ka gama dafe ba ba alaji. Alaji. Saurara a taji. Lafiya. Saurara. Lafiya. Sake shi. In na sake shi Allah ka ka nake. Ya hakuri. Miliyan 4 wa zata. Mun ya hakuri saurara. Barka. Ina kudi na cike miliyan 4. Ina alaji. Kudi ba sai bar gida ba. Uwar gida aka ce mun ana sai mun da keji a ce sai mun da gida. Zina ta ce yake. Alhajin nan daman ban san shi ba. Wani bawan Allah ne ya damu da shi zai sayar da gidansa. Kuma na ta dai gaya wa Alhaji ni ma dan abin da za a bani nake tai masa waya. Wallahi ne masa waya aka ce yanzu yana doso daga doso ya tsallaka ya tafi kwanni daga kwanni kuma ya tafi tawa. Kaga ko ta kai ta ba tawa ba sai ka nemo shi tunda ka san inda yake. Ina ka ce a tafi? Tawa ko taka? Alhaji dan alheri nan ba da kace zaka yi shi ba mai mun bane ba. Tawa ko taka? Alhaji ta mu gaba yi kira. Yanzu ba na? Da miliyan 4 da ba kuma tana ina? Na miliyan 4 na? Alhaji ba sai yake ba. Ina kudin sa? Dan kan take da. Da sai da ga. Iri. Cikin ga. Ga. Liyan kuɗi ba ku ita ko ta